zana yo waƙar suna, silar na Fiddaussi zana yo waƙar girma. Artist na Mama Record. 01 70 93 62 84 Dcp. Ku doka mini tambura na yau waƙar suna, silar na Fiddaussi zana yo baitin girma. Ku doka mana tambura biyo waƙar suna, silar na Fiddaussi zana yo waƙar girma. Ash mai nasara fagari bal aure, ashe amfanin zaman gida ne rufe kyaure. Idan ka ji shiru tuno da iccen nan marke, idan an je can ba za a so ayyaya ba. Ku doka mini tambura na yo waƙar suna, silar na Fiddaussi zana yo waƙar girma. Ina na Khadija gembiyar hallar kainuwa, a yau mun san gogiyar ku ta iya janyo ruwa. Ba daga bake sa mutum ya yi kololuwa, a yau hallar dole ne a taro a ce ma uba. Ku doka mana tambura biyo waƙar suna, silar na Fiddaussi zana yo waƙar girma. Ashi mai nasara mawaki kake gaskiya, kamar ni in kai za a sanya su a jiniya. Ana saurare wa'in suna yi maka bibiya, a kwana tashi kana zuwa za a yi marhaba. Ku doka mana tambura biyo waƙar suna, silar na Fiddaussi zana yo waƙar Ina girma. na Khadija kan ki zan baitoci na, kula fa da Fiddaussi kin ji shine sakona. Ki ba ta duk kular uwa shan kunnai na, hakin tarbiyyar tana kan ki to kin ji ba. Ku doka mana tambura biyo waƙar suna, silar na Fiddaussi zana yo waƙar girma. Ashi mai nasara ko ai hallar ne shi, ku bar jan an ce mutum biyu ɗaya ne ashi. Salon waka ne cikin kiɗan mu da tashi, uban na Fiddaussi tun a yau ka zama baba. Ku doka mana tambura biyo waƙar suna, silar na Fiddaussi zana yo waƙar Ashe sun girma. kashe kunnuwansu tun daurin aure, suna sauraren kutun da kun kulle kyaure. Ashe na Fiddaussi ce ta zo bayan kyaure, a sa'in da ba za ni ce uwa ta manta ba. Ku doka mana tambura biyo waƙar suna, silar na Fiddaussi zana yo waƙar Ina girma. hallar kainuwa akwai aiki tsantsa, kamar tarbiyyar diyar ka karta yi maka katsa. Kula da abinka domin ta gado ka a tsantsa. Mawakin kuce Aminu Dcp danya. Ku doka mana tambura biyo waƙar suna, silar na Fiddaussi zana yo waƙar girma. Doka mini tambura na yau waƙar suna, silar na Fiddaussi zana yau baitin girma. Ku doka mana tambura